ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima ya rabbana halikina dafani in yoyo bona kun sayyada nay nufina ma'ana nagartacciya sayyada fadima yo mai salati da mai mai gare shi nun ko iza mai wannan da ya tara komai bazan da ya burge Allah mai diya fadima ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima ashabihi sa su suma har auliya bambarima kaunar su zanyo da himma tu sun rike fadima babbar uwa gani nima a gaban kika ce ni kurma na dauko bukatu da dama kin san su kafin fada ma ya umma bana na dama ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima biya su in kare girma halar ki zaunar da nima ki bar ni can ban na dama gani da ke ina zan yi nema ya umma shayar da nima sasan ki ye min katanga ya gewaye bani hanga ya kowa ni bar har da duga dadin ta bai kai na zuma ya umma kama ni nima ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima sirri na so ban da damin shayar da ni in yi amin ya umma zan so ki ce min bashir ina son ka nima zogar kuwa za ni ima alkausara ce mushe dai girmanta baya fado dai da jinta kaji ta daidai masumiya ba ta gulma ya umma kenin rikama ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima mai matsayin zuwa inda Allah ta girmi zakka da sallah kuji santa shine farilla o wabbar ki sayyayi hamma ya umma gane ni nima mabaruka kin zarcare ni ko wabi ki ko dagara ni zai dabi wa ke jirani ni na bi ki wallahi umma kun hidimar ki cusa ni nima ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima baraka muje babu juyi ka san kina daura layi da ni barki ai gara in yi rishin uba har da umma ya fadima fadima ni wallahi ke dai gare ni ko wakiki zan ke cere ni rahamar ki na ganta aini ya zanyi in barki umma da ke nisaba da dama ya sayyada fadima sokar jikin shugaba na gaida babbar uwa masumiya fadima farko diyar shugaba ce sokar shi ce na ji zance ya quratul ain in ce da ke yake dukka himma da babu ke babu shi ma da ba ke bai murmusa ba shurafa umma ba su zo ba yauta daga jalla rabba da ya bashi yayi godiya ma ya umma nai jinjina ma
ya sayyada Fatima sokar jikin shugaba na kai da bambar uwa masumiya Fatima amma ki komai Safiya mulki kike bagajiya sanan da kin ce a sauya nan take an canza hanya kai Fatima na yi hayya kan kaunar ki na ka da giya duki nike ma a hanya makiyan ki zan so su juya zan kar su ma babu hayya ya Fatima bani himma ya sayyada Fatima sokar jikin shugaba na kai da bambar uwa masumiya Fatima suturar halitta Suraiya in kin bar mu sai mun yi kunya kan sayyada karkajuya au suna guda ma kiranya wallahi ba ka na dama sharifa mai kyau na suffa makwaraishiya ba ta tsufa lele kike sha sharifa in kin mike na jiyo fa malakai suke durƙusa ma ya sayyada Fatima sokar jikin shugaba na kai da bambar uwa masumiya Fatima mai kyalli na haske da kamshi mai hasken da ke ta da damshi in ta iso kunjulumshi da daban ce dai fade shi ya umma haskani nima sallu ala khairul bariya wa Fatima ce Suraiya sa shurafa usune fa hanya da su nake kama hanya in take dun masu ƙarya ya sayyada Fatima sokar jikin shugaba na kai da bambar uwa masumiya Fatima nan zan tsaya ƴan uwana a ambato ni ne zauna wani jarumi ne gwani na maula ya Hafiz Abdallah ya rike Fatima ya sayyada Fatima sokar jikin shugaba na kai da bambar uwa masumiya Fatima bas sallallahu alaiki ghafarallahu lahu اللهم صل على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء بنت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم